Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Turai TV, da fatan kuna da lafiya. Ni ne naku Salim Ture, nake gabatar da wani sabon shiri akan wannan tasha tamu ta Turai TV. Kamar kullum muna kara ba mutane shawarwari ne, mutum duk lokacin da ya fita zai je anguwa to ya dinga kiyayewa, ya dinga lura, yana sa ido, saboda mutanen banza maciya amana sun riga sun mana yawa a kasan nan yanzu. Babu yanda za a yi a ce mutum yana tare da mutane, yana tare da al'umma, ya ware daga bayansu ya je kuma yana cin amanansu, har da shi ake hada baki ake garkuwa da mutane. Wannan abin kunya ne wallahi, abin takaici ne, abin bakin ciki ne ga malam Bahaushe dan arewa ya dawo kuma ya yi garkuwa da dan uwansa dan arewa, malam Bahaushe kuma musulmi dan uwansa. Ku kalli wannan bidiyon. Sunana Talhatu. Yanzu abin da ke so da kai. A Zaria da ina kuke da nafin? Madaci. Sai ina ne kofan gaya. Kofan gayan? So nawa kai da nafin a kofan gayan? So ɗaya ne wannan. Wanda suwa suka yi na foli? Wallahi wannan ban sani ba wallahi. Wallahi ban san su ba, wallahi ban san su ba. So nawa kai da nafin a Madaci? Ni a Madaci so biyu aka yi da ni. Na kofan gayan fa so nawa kai? So ɗaya aka yi da ni shi ma. Da kai da wane ne faɗa mun sunan. Dukkan mu gaba ɗayan mu. Ka faɗa sunan su bana. Da Lawali, da Malam, da Nuhu. Kallon nan mana. Da Lawali, da Malam, da Nuhu, da wannan ba filatan, da wasu filani guda biyu. Suna filani guda biyu da Kaduna suke zuwa su filanan. Su ne suke da AK47 guda biyu. Su ne suke da shi, amma shi wannan dan ba filatan nan na ciki yanzu shine garanti yana hannun shi. Shi ne suke shi yake kawo su, wannan shi yake kawo su wallahi. Tsakani ga Allah. Na kofan gayan nawa aka baka? Nawa ka karba? Shi malam wannan 100,300 ya bani. 300 ne aka. So nawa kai a kofan gayan? Wallahi so biyu ne, tsakani na har da Allah ne. Madaci fa? So biyu shi ma. Shikenan. Yanzu da yi an kai sati nawa na kofan gayan? Wallahi ban san ko sati nawa bane. Kai. So nawa kai je kuka kidnap a kofan gayan? Kalle ne, me sunanka? Lawal Aliyu. Lawal Aliyu. Jiyo kalle ni. So nawa kai kidnap a kofan gayan? Nan Madaci mun yi so. Kofan gayan fa? An yi so da. Shi ya ce so biyu, kai ka ci so ɗaya, wanne ne za mu ɗauka? To ai kila lokacin ba da aka yi ba. Yanzu kai da shekarun ka saboda Allah baka ji tausayin kanka gaba. A me kuke zuwa kafin idan za ku yi kidnapping da me kuke zuwa, amma shi kuke zuwa ko a ƙasa? A mota ne. A mota wake kawo ku a mota? Malam. Malam ki kawo ku. Nawa aka baka? Wata irin mota? Wannan motar da kuka jawo. Wanne? Na malam. Me sunanta? Mu muka jawo motar, na san mun jawo motar. Peugeot 406. A ina ake sauke a kofin ga daidai wani wuri ake sauke ku? A nan bakin hanya wurin randa. Wurin randa? Sai ku je ku ɗauki mutane. Idan kun fita ina kuke fita? Shi yake nuna mana gidan, shi yake san gidajen. Ta ina kuke fita in za ku fita? Ta nan kofar gaya. Nawa aka baka kai? 300. Duka kuɗaɗen kofin ga yanda aka karba, da kai so biyu nawa ka karba? Duka malam ya bamu 300. A shi gidan shi, gidan malamin. Dubu nawa? Gidan malam ba. 300. Duka nawa aka karba? Na Madaci nawa aka baka? 300, wannan ma 300. Me kai da kuɗin? Yanzu kai a shekarun ka baka tausayin kanka ba? Kana Zaria daga haɗa kai da kai? Kallen nan mana, haɗa kai da kai a cuce mu? Kana Zaria haɗa kai da kai a cuce mu? Me za ka ce ma iyalinka? Wallahi malam ke kira mu. Me za ka ce ma iyalinka? Me za ka ce ma iyalinka? Bayan hakan, na fatan kun fahimci abin da ake bayani a kai. Ko ga shi wannan gwamna ya fito yana ta babatu akan zai shiga daji. Kowa zan kira gayya. Ba da wasa nake wannan magana. Na ma kira gayya. Zai yi magana da shugabannin tsaro kuma za mu shiga daji. Kuma za mu gaya wa makwabta su mu haɗu daji. Wanda bai sani bai sani. Hassan mai daji kanan uwata ce. To na kira gayya za mu shiga daji. Dama ƙur'ani an ka ba mu mun kai rantsuwa, kuma da an ka ba bajin ƙur'ani bai rantsuwa don ɗaya zauna cikin ofis ya aiki ba. Da an ka ba John Kayo Fayemi Bible bai rantsuwa don ɗaya ya zauna cikin ofis ba. Da an ka ba a cikin ya rantsuwa ba rantsuwa ne don aikin ofis ba. Ba mu ɗauka tana kai haka ba, amma ta kai. Don haka mun yadda
in Allah ya ga dama kila lokacin mu na yayi amma duk mai ɗaukan mu yaran mu muna da rai ya ƙarya muna yin gayyata kuma na ba ku sako kuma shugaban ƙasa zai ba ku wallahi karya yake yi. Dukkan yan siyasan nan ba su damu da kowa ba, abin da sun ka sani shine iya kawunansu sai kuma iyalansu da yankan zaginsu. Na haka idan mutane za su tashi su kare kansu su tashi su kare kansu. Ni shawara nake bayarwa kullum ita ce abinda mutanen Maiduguri sun kai sun ka kwato wa kansu yanci a cikin garin Maiduguri shi ya kamata kowa yi. A kafa kungiya ta yan sintiri a marawa jami'an tsaro baya. Duk wanda ya san ba shi da hannu a cikin wannan lamarin to ya zo ya shiga cikin kungiyar a yi ta ba da tsaro. Duk wanda bai shiga ba to an san inda an ka aje shi. Don haka jama'a su shiga taitayinsu. Wallahi bala'in da ke kasa babun wasa ba ne. A kama mutum a kashe shi ba gaira ba dalili ko a yi garkuwa shi a karɓi kuɗi. Wahalan nan kowa na shan wahalan nan, dukan muna fama da wahalan nan. Me zai hana idan mutum ya tashi ma hucewa zai ya je ya huce fishinsa akan inda ya dace. Amma mutum ka zo wanda kuke wahala tare da shi kuma ka zo ka huce a kansa, wannan ba adalci ba ne. Wallahi ba yi wa talaka adalci ba. Idan mutum talaka ne yake aikata wannan abin to bai yi wa kansa adalci ba kuma bai yi wa dan uwansa talaka adalci ba. Wannan bai dace ba ko kadan. Masu yi ausu Allah ya taimaka su iya dainawa, wanda kuma ba sa yi kuma su ma Allah ya sa su fi karfin zukatansu kan su shiga. Dan gaskiya abin bala'in yayi yawa, abin takaici ne wallahi. Dan nake cewa da Allah a taimaka a mana subscribe a danna karamar notification don mun tura da wani sakon nan gaba mutum ya kasance yana ɗaya daga cikin wanda za su fara samu.